lokacin mutuwa ne ko a musulunci ko ana yaƙi idan mutum ya mutu ba yadda ba ta gawarsa ba. Ina gode wa Allah da ya jarabce ni da wannan kuka shiga kuka ci ƴaƴan tufa. Kwarai da gaske. Ka bar kofar gidana na ce ba zan yafe maka ba. Dan girman Allah na wahala na yi ta addu'a Allah ya kawo ni gabanka yau ga na a gabanka amma ka ki ka yafe mu. Da shi ka bace min da kuma. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wata aljana na gani a ɗakin